Dauda Adamu Abdullahi Kautara kenan yake waƙa ga gwamnan jihar Katsina wato Dr. Dikko Umar Radda, wanda shi kuma gwamnan ya fi so a dinga ce mashi Malam Dikko. Amshi kuma kuna jin muryar Aisha Humaira ta Dauda Kahutu sha sauraro lafiya. Zaɓin Allah sannan zaɓen al'umma Radda. Wannan waƙa tana daga cikin manya-manyan waƙoƙi wanda Dauda Kautara ake ji da su. Domin irin yanayin yadda aka sadaukar da waƙar zuwa ga gwamna mai kishin 'yan ƙasar shi, kamar yadda ake yi mashi tabbacin hakan. Mutane suna murna har liƙi a wannan Idan ka ba a hankali ka duba sosai za ka ga Dr. Dikko Umar Radda nan a gefen shi ga kuma Jobe nan. Mutanen da ke gefe wanda suka haɗa da 'yan majalisarsa, 'yan siyasarsa, har da Dr. Tsauri a baya za ku hange shi. In ka sa lura sosai za ka ga ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wadda ake cewa Amina Radda. A duk sanda kuka ji an ce basaraken gwamna to ana nufin fari dogo, inda yake da zancen da cewa Malam Dikko jinin Radda. Kun gane? To jama'a muna so kasance da wannan channel namu domin kawo muku cikakkun bayanai na banda ya nishaɗantar da ku sha sauraro. Jajirtacce shi ne gaba ko filin yaƙi. Gushin jirgi na Radda ba a yi mamurki. Na wani ina tambayar shi ke cewa abin da ke burge shi da Dauda Kautara ba komai bane ba illa kafiya da Hausa kala-kala. To haka ne gaskiya, in dai ta ɓangaren waƙa ne Dauda Kautara ya yi fice ya samu wannan. Malam Dikko mai fikira da kwakwalwa ko fada. Ku sha sauraro, ku sha nishaɗi a cikin wannan channel namu. Muna yin ƙoƙari wurin ganin mun haɗa ku da farin ciki da nishaɗi da waƙoƙi da kaɗe-kaɗe domin ku tashi ku rausaya ku taka ku yi nishaɗi wannan